na na kasa na gane menene metaphors ɗin fari, sai dai in ganshi a Facebook ko wasu su ban labari. Zuwansa cikin raina ya sanya ni cikin annuri, ya canza dukka tunanina da dukkanin annuri. Komai na biɗa bai min kyau in ba shi ba, na rabu da shi ban karɓan wani in ba shi ba. Ina yan mining su fito mu cashe kai, yau kam ina cikin farin ciki wallahi. Abin da ya ƙara fasa min kai shine nan Postcoins. Idan aka yi maganar TR jikina har yayi wani zum. Ina matuƙar jin daɗi ni in na ji an ce TR. A bar maganar Postcoins ɗin tunda kwa ya shiga market.